haskawa. Amsa min kirana ke na nufa da bukatata. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana kai zan baiwa amanata. Kiranki da ke amsa dan saurar bayani na. Idan kika auna shi kina iya gane misali na. Ganinki a gefe na yakan iya kare nishaɗi na. Idan kika gane manufata to ki yi mini kyauta. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana ke na nufa da bukatata. Da wata da dalili mabukaci shi aka damkawa. Yau ka yi misali a cikin da ban iya ganewa. Idan kuka buɗe na fahimta sai na ya amsawa. Na ji dalilin ya kyauta a dole na ma kyauta. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana kai zan baiwa amanata. Na nuna alama ki fahimta ki lura da fuskata. Fara'ar da nake yi ya kyauta ki gane bukatata. Surar ki da hali na kware daidai da aƙidata. In zaki aminta mun zamo ɗaya to rike kalmata. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana ke na nufa da bukatata. Aye, Ayye, aye. ayye. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana ke na nufa da bukatata. Ka je da ka saurara ka san na gane bukatar ka. Da gaske a burina in yi abin da ya burge ka. Sanye maka aiki a gidan mu a yarda da zaɓin ka. A bar maka ni dama na gama baka amana ta. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana kai zan baiwa amana ta. Tilas na yi murna na yi alfahari na yau dace. Min uziri inna taka rawa ta nishaɗi ce. Yau ko a mazaje na fito inda an tantance. Ba da sarauta na yo sa'ar babbar mata. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana ke na nufa da bukatata. Ka zama muradi mai sanya nishaɗi. Duniyar su faɗi ma ke mini kauɗi. Mai sa na ji daɗi har in yi zumuɗi. Abokin taɗi na da na baiwa sarauta. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana ke na nufa da bukatata. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana kai zan baiwa amana ta. Gaskiya abin da ya daga min hankali ba kaɗan ba. Shawarar da zan baka shi ne ka daina tada hankalinka, saboda kar ka jefa kanka a wani mawuyacin hali. Haba, wannan fa shine karo na uku da cikin take zubewa. A dole hankali na tashi. Haka ne, amma haihuwa da mutuwa duk na Allah ne. Shi ke bayarwa kuma shi ke karba. Addu'a ita ce maganin komai, ka daina ci gaba da addu'a. Haka ne kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin na tafi, ina so ka yi magana da ita mai ɗakin haka. Akwai shawarar da nake so in bata. Idan akwai wani abu ya kamata ka sanar da ni, kar ka ɓoye mu. Ai ka san da wata matsala, ai zan gaya maka. Babu wani abu. Kawai ina so mai magana da ita ne in ba ta wasu shawarwari. Ko da Allah ya sa ta samu ciki, yadda za ta yi ta kiyaye don gudun faruwar haka. Ka fahimta? Ka fahimta da hankali. Shikenan. Zan turo ma ita.
Magana na suke so mi da ke ta sirri. Wadda ba na son mijin ke ji. Sirri? Kwarai kuwa. To mu je gefe ma. Bismillah. Ka waje ka zauna. Ba sai na zauna ba. Ai magana ta tsaye ce. Wata magana nake so mi da ke. Shi yasa nace a kira wuki. Wato wani abu na gani wanda ya taure min kai kuma ba ni mamaki. Ban ku fahimci abin da kake nufi ba. To bari mu fito miki abu. Me yasa kike shan ƙwayoyin da suke zubar da ciki? Wa ya gaya maka? Karki manta ni likita ba sai wani ya gaya min. Kin ga shi yasa fa na kira ki ne magana ni da ki ba tare da mijinki ya ci abin da muke tattaunawa. Ba komai, ina jin ka. Tabbas akwai dalili. Kuma wannan dalilin nake so sai kin gaya min wani dalili ne yasa kike zama da su. Kawai ne, yanzu ba na bukatar haihuwa. Wannan ba hujja ba. Wannan ba dalili ne. Wannan kuma ba wani abu ne mai daraja da kima kike. Kin manta a addinance? Babu kyau. Haramun ne mutum ya zubar da ciki. Wasu fa da kuɗinsu suke neman ciki. Ba su samu ba. Amma ke Allah ya baki a ɗakin mijinki, amma kina zubar da shi. Amma tura addinance. Ba kya tsoron wannan abin da kike sha kike zubar da ciki ya lalata miki mahaifa, ya zama to cewa ba za ki taɓa haihuwa ba? Ma'ana kin zama juya? Tabbas, ba na bukatar in zama juya. Saboda duk wata ƴa mace batta da buri. Kamar yadda aka haife ta, ita ma ta ga ta haifa. Ban ga alama ba. Ban ga alamar kina da buƙatar haihuwa a rayuwarki. Na ji likita, na gode. Amma dan Allah, kai min alƙawari ba za ka sanar da shi komai dangane da wannan maganan ba. Karin gaya masa. Kar ki manta. Da zan gaya mijinki, da ban kira ki mun yi wannan magana. Da tuntuni shi zai fara sani kafin ki sani. Amma tunda ba kya son gaya masa, ina son ki ɗauki alƙawari guda ɗaya, wanda sharaɗi ne za mu tsakanin ni da ke. Sharaɗin kuwa shi ne idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma baki ciki, ba za ki kuma zuba ba. In har kin ɗau wannan alƙawarin, ni kuma zan shiru da wannan maganar ba zai taɓa jin ta a baki ba. Insha Allah, na yi alƙawari, ba zan sake zubarwa ba. Kin yi alƙawari? Na yi alƙawari. Kin yi alƙawari? Na yi alƙawari. To fa kar ki manta, alƙawari kaya ne. Ki ji tsoron Allah. Kin fahimce ni? Insha Allah ba zan manta ba. Ubangiji Allah ya mana jagora. Ni zan koma. Ba sai kin zuba mun ba, dan bana buƙatar sha. Ni da abin da nake so da ke shi ne ki riƙe alƙawari, ki ji tsoron Allah. Ni zan koma. An kira ni a ofis ɗin. Mun gama magana insha Allah na ba ka shawara. Allah ya mana godiya. Allah. Haba, tunanin me kake haka wai? Ba dole in dan ba. Kaga hakuri fa za ka yi. Shi haihuwar nan Allah ne yake badawa. Kuma duk sa'in da ka kwallafa haihuwar nan a ranka idan Allah bai kawo ba, kaga dole ka rungumi kaddara.
likita ya gaya min cewa ya baki shawara ko? Ya zo ya ban shawarwari kuma ya ƙara bani haƙuri. Shikenan, Allah ya sa mu ji alheri. Amin. Bari koma ɗaki. Hello? To kake damu insha Allah yanzu zaki gani. Oke shikenan sai na ƙara so. Yawa. Kai fa kace in jira ka annan tun ɗazun zaka sauke na har yanzu ka binne a falo. Ke kuma matsala da kike nan wutan ciki. Idan kika so abu kamar ɗaya so fita daga cikin mahaifiyar shi. Yanzu ba gashi na fito ba? Oke haka zaka ci. Dama 'yan kwanakin nan naga take-taken ka kwata-kwata kana bakin ciki da aikin nan da nake. Yanzu zaki tsaya surutu ne ko zaki wuce mu? Gaskiya in ba za ka kai ni ba, ka tsaya ka so ka ini ma abun hawa da zai ƙara saki. Wani abu ne kuma farsa ne? Gani ne kana tuki kamar kana tuki da naman jikin. To kun ba ki tuka ne. Man da ke ana gudu ne a cikin anguwa? Wani mara hawa titi ki gani. Karfe nawa wanda kike? Kai zaman ka kawai. Sweetheart. Sanda dawowa. Kai ma yanzu ka dawo kenan.
Ke yanzu abin da kike yi yayi daidai kenan? A tunaninki waɗannan abubuwan da kike yi daidai kenan? Irin waɗannan abubuwan da kike yi a ganin ki yayi daidai kenan? Wai a ce kullum mutum idan yana gidan nan sai dan shafa ce. Wannan wani irin masifa ne haka? Me kuma na sake yi? Laifin me nayi? Baki ma san abin da kika yi ba. Okay, fine. Ina abinci na. I'm so sorry, my dear. Bari in tashi in je in dafa maka indomie. Ki dafa min indomie? A'a, wata fam za ki dafa min. Ba indomie ba. Irin waɗannan abubuwan nake gudu. Tun da farko sai da na gaya miki in ɗauko 'yar aiki. Wacce ko kin tafi aikinki za ta tsaya ta min abin da za ta min. Kin ki yadda. Yanzu ba ga irin ta ba, wannan irin abu ne haka. 'Yar aiki a gidan nan? Allah ya raba ni da 'yar aiki. Gwarin tashi in dafa maka indomie nan yafi komai sauki. Idan kin dafa sai ki cinye gaba ɗaya. Amma ni ba zan ci indomie ba. Ni bari in tafi in je in nemi inda zan ci abincin tunda dai ban samu a gida ba. Na ga take-takenka. So kake ka hana ni zuwa wajen aiki. To wallahi course ɗin da zan tafi a India sai na tafi. Wannan uba. Lafiya? Ya kike? Sorry, Sadiya ya gajiya ya mina. Gaskiya kin sha hanya ba. To shirya mu ta ko? Baran je in ɗauko mayafi na. Hajiya Sadiya. To ya kokari. Wato zuciyata tana da muradin faɗa miki wani abu sai dai kasancewar tana cikin jin tsoro. Good. Kuma gashi so nake zama gwani. To amma wato magana ta gaskiya shine na daɗe ban ga abin da ya girgiza ni irin kiwa. Ko babu wani mahaluki da Allah ya halitta a doron ƙasa da zai kalle ki bai yaba da irin halittar da Allah ya miki ba. Wow, ai ni kan na riga na kama dahil. Lambaki kaɗai ya kamata ki bani saboda zancen namu yana da tsawo. Kin gane? Ma tattauna later. Wow, so special. Sadiya ko? Na daɗe. Oh, ai ba sai kin ba mu hakuri ba. Idan ma baki gama abin da kike a cikin wallahi ki je ki ta taidi da Sadiya ne za mu jira ki ko? Shikenan ba da amma. Gaskiya maza
kuna da abin mamaki. Daga ganin sarkin fawa sai kuma miya ta yi zaƙi? Ban fahimce ki ba, me kike so ki ce? Kar ka manta da cewa yau bikinku da Sumayya saura kwana. Ya za a yi kuma ka ga ƙawarta ka dinga bibiyanta? Wato daga ranar da na fara ganin ki na yi iya kokari na zuciyata kar ta furta abin da take da niyan furtawa, amma abin ya ci tara. Na yi iya kokari na kafafuwa na kar su je inda kike, amma na kasa. Yanzu me abin yi? Yawwa, abin yi a nan yanzu shine ina son zuciyarki da zuciyata su zama aminan juna. Kana nufin ka fasa aurenta kenan? Oh, ban fasa aurenta, ina nan akan bukata. Kawai abin da nake bukata da ke shine ni dai ki so ni koda na da. Hello? Gani nan zuwa yanzu insha Allah, na dan tsaya yin wani abu ne, ki bani minti 20 zaki gani yanzu. To insha Allah gani nan zuwa. Alright. Bye bye. Wani ce ya kamata a ce kin tashi kin shirya by now, tunda kin ga yau ake sa kawarki a lalle ko? Gaskiya ne. Wai shin in tambaye ka mana, baka dan jin irin wani dan kunya ko wani abun nan haka? Ke kina ji? Baka ji, me abun kunya a ciki? Abu ne aka gani ana so kuma an amsa, me a ciki? To haka zalika ne ba abin da nake ji, ni fi kin ga akan abin da nake so. In dai zuciyata tana muradin shi, ni ba wani kunya, ba na wani jin nauyin jiki, zan je in aiwatar da abin da ya kamata. Ka ko burge ni, ashe dan gari ne kai ma. Ke dai wallahi kin yi, ya kamata a baki tukuici. Ya kamata a baki tukuici. Cin gari nan ko ka ban manne din sa? Na isan bar miki riga. Ke ko ba fahimci so yake in ta zama a gurin, amma kake da za mu samu cikakken lokaci fiye da wannan lokacin. To amarya, na kawo ki gidanki sai ai zaman haƙuri. Kin san shi gidan miji ba kamar inda kake a waje ba. Da daɗi da ba daɗi duk sai ai haƙuri. Naji. Alaikum salam. Sai ga kuna zaune a waje kawai muna huta. Sadiya ya haƙuri da jama'a. Wallahi lafiya kalau. To ya taro? Taro alhamdulillah, kowa ya watsi ya bar mu da halinmu. To alhamdulillah. To Usman, ga ƙawata na kawo, sai a rike amana don Allah. Yanzu na raka abokanai na, su ma kalmar da kike faɗa yanzu ita suke faɗa ba. Gaskiya ne, kuma sai a ci gaba da haƙuri da na gode. Bari in tashi in tafi tun kafin ka kore ni, na san kana hanya. Ai ban isa kore ki ba, sai dai bari in tashi in ma in raka ki. Da ka yi zaman ka bar ta ita kaɗai. To ai zan dawo ko bakin gate na kai ki, ai ban yi laifi ba ko? Ai na san kawai. Zauna ka bar ta ita kaɗai. Ko nan bakin gate ai zan. To shi ke nan. Sai mu je ba. To je amarya. Bari in raka ta yanzu nan zan dawo. To. Yanzu.
yanzu wa zai kai ni masauki? Abokina yana nan a ƙasa na mishi bayani kuma shi zai ɗauke ki a mota ya kai ki masaukin ki. Anya kuwa kana so na? My God, ina son ki mana, me kika gani? Ai na ɗauka da kanka za ka kai ni. Ina. Ai sai asirin mai turon na fita a daren nan ai. To amma gobe za ka zo. Ya zama mun wajibi gobe sai na zo na ganki. Da wuri ma sai da safe. Hello Ibrahim, ga ta nan yanzu nan ta sako. Da Allah ka kai ta. Thank you, sai da safe. Gaskiya da na garzon ɗinka abin ba ƙaramin birge ne ba. Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. Na gode yaya. Ka san makarantar tamu ce suna da ƙoƙarin kulawa da ɗalibai da kuma ba su ilimi yadda ya kamata. To yanzu ba kake tunanin yi da rayuwarka? Ito, ya da ina so in nema aiki in fara. Saboda ya kamata a ce ni ma ina ɗan zuwa ofis. Ni kuma in son samu ne, na fi so ka je ka ƙarasa masters ɗinka tukuna. Ba na ki ba yaya, amma ni dai son samu ne in fara aiki. Daga baya kuma sai in fara tunanin yin mastan na koko. Allah ya sa mu alheri, Allah ta wata mana alheri. Amin sama. To ya bari in je wasu abokan nasa. Me zan zuba? Ruwa mani ya isa. Allah sarki. Godiya nake. Yauwa ƙawata, akwai wani hanzari ba gudu ba. Ina jin ki ƙawata. Lokaci yayi da ya kamata ki fara tunanin rayuwarki. Rayuwa ta fa kika ce ni ba ban fahimce ki ba. Kin ga da ku biyu ne. Yanzu kuma kun zama ko uku. Kanin mijinki ya kammala karatu ya dawo. Wallahi ban gane me kike nufi ba. Wato abin da nake nufi shine ƙawata. Idan aka ce haka zaki ci gaba da zama babu haihuwa, mijinki ya hanga ya hango, lalle tsakaninku babu rabo, to lalle zai iya baiwa ƙaninsa dukiyarsa. Tabbas maganarki haka yake. Amma ni da haihuwa gaskiya sai baɗin Allah ya Fazilai. Fa. Na miki alƙawari insha Allah baɗi zan haihu. Allah ya taimaka. Amin. Wai in tambaye ki mana Samira. Wai a gaba ɗaya asibitin ku babu wata likita ne sai ke kaɗai? A'a, me ka gani? Na tabbata sauran matan da kuke aiki da su ba haka suke wa mazajen su. Me kuma na sake yi? To me ma baki ba? Kullum ke kenan a ce baki da wani aiki sai zuwa asibiti. Kullum ke kenan hanyar asibiti. Babu zaman gida, abinci wannan baki iya dafa shi ba. Idan ne magana ki ce ba na son aiki. Ba haka ba ne. Tun ina yar karama nake da burin yin aikin likita, sai gashi na samu. Kaga ya zama dole na bada himma akan aikin likita. Kuma hakkina da yake kanki ba shi da muhimmanci. Ka yi hankali. Mene? Sai dai na dawo.